بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا يا إلهنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. معك هو مسلمي إنما نقيس المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بركة مودا ساجي صادا أبنغا لوكا تيمي البركة. Yau ranan talata 23 ga watan Ramadan shekara 1445 ya kuma daidai da kwana ko rana na biyu watan April shekara 2024 miladiya. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin karatun tafsirin suratul Ghafir ko kuma ce suratul Mu'min. Da ikon Allah da taimakon sa, har yanzu muna cikin dokan darusa da Allah subhanahu wataala yake son mu samu a cikin wannan sura. Al-Qur'ani Allah ma ya ga mana dama, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Al-Qur'ani duk wanda zai zauna in yana saurara Al-Qur'ani, ya ba Al-Qur'ani hankalinsa da zuciyarsa, shine wanda Al-Qur'ani yake masa amfani. Allah subhanahu wataala muke roka ya sa Al-Qur'ani ya mana ceto idan kiyama yayi, wa khasatan ga mu muna cikin watan Al-Qur'ani. Allah kuma muke roka abin da yake muna karantawa inda yake dacewa da daidai Allah ya sanya mana shi a mizani, inda yake muna kuskure Allah muke roka ya ji tausayin mu ya yafe muna ya sa mun dace baki da mu duniya da lahira. Idan ba manta ba, jiya mun sa a ƙarshen aya 66 na wannan sura mai albarka. Yau in Allah ya yarda za mu tashi farkon aya 67 inda Allah ce huwa alladhi khalaqakum. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Har yanzu Allah subhanahu wataala yana cikin koro mana abubuwan nan da Allah ya aikata mana, ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi mana, har yanzu Allah yana sake maimaita mana su, yana sake gaya mana su saboda mu hankalta, saboda mu gane cewa babu wanda ya cancanci bauta face wanga Allah subhanahu wataala. Ina fata muna ganewa. Kana kaunan mutum ko kana wa mutum biyayya ko kana girmama shi dangane da wayansu abubuwan nan da me shi yayi ya cancanci ka yabe shi ko ya cancanci ka girmama shi, kai sai ba ka san mutum ba, ba ka san abin da ya aikata ba, ba ka san komai game da me shi ba, zai wuya ka kaunaci me shi ko zai wuya ka so me shi. Amma wanda yake ka san shi, ka yi mu'amala da shi, ka ga halayyar me shi, ka ga abin da me shi ke yi, da sauki ka kaunace mai shi, da sauki kuma ka kime shi dangane da abin da mai shi yake aikatawa, ko ba haka bane? To Allah subhanahu wataala, don mu kare gane wane ne Allah,
saboda in ka tashi bauta kada ka ji a ranka cewa ai wannan ubangijin nan bai cancanci yi masa bauta ba to sai Allah ya dinga koro ma ya dinga baka labari abinda shi Allah ya aikata abubuwan nan da Allah ya yi ma na ni'imomi abubuwan nan da Allah ke yi da kuma ikon Allah da kudurin Allah da kuma karfi Allah subhanahu wataala ina fata muna ganewa sai sa a cikin wannan aya aya ta 67 Allah ya ce huwal ladhi khalaqakum min turab shi wannan Allah nan wannan ubangijin nan shine wanda ya halce ku min turab daga kasa wato farko halittan kakanmu annabi adam alayhi salam Allah ya halce shi ne daga kasa to saboda asalin halittan mu kasa ne sai sa Allah ya ce huwal ladhi khalaqakum min turab Allah shine wanda ya halce ku daga kasa bayan wannan sai ya ce thumma min nutfati marhala ta biyu wurin halittan mutum sai Allah ya ce sa'annan ya halce ku daga mani in ka duba halittan kakanmu annabi adam da kasa an kai shi ba da mani an kai shi ba amma banda annabi adam alayhi salam mu diyan annabi adam da jikoki annabi adam da mani an ka haife mu ko da mani Allah subhanahu wataala ya halce mu Allah subhanahu wataala a cikin hikimarsa da mulkin sa yana halitta ta kowane hanya da Allah ya ga dama Allah subhanahu wataala a cikin hikimarsa yana halitta daga namiji kuma asab da mace daga namiji da mace Allah ya halitta kama halittar ni da ku duka baki daya ko an samu saduwa maza ne da mata ne sai zaman sanadiyan zuwa mu duniya a ganin dama Allah subhanahu wataala kuma akwai wani da Allah ya halce shi da uwa babu uba shine annabi Isa alayhi salam Allah ya halce shi ne da uwa babu uba bal ma wanda yafi na annabi Isa ban mamaki umman mu ko kakanmu na Hawwa Allah ya halce ta daga uba ba uwa uwa uba shine annabi Adam da kanshi Allah ya halce shi ne da hannunsa ba tare da Allah ya bukace uwa ko uba ba Allah yayi wannan ne saboda ni da ku mu gane innahu ala kulli shay'in qadir Allah na da iko yin komai sai yasa wani yanayi sai kaga ya halce mutum daga uwa da uba wani lokaci daga uwa kade ba uba wani lokaci daga uba ba uwa wani lokaci kuma ba uwa ba uba sai Allah ya halitta saboda kada a samu wani da zai tunani zuwa gobe ko jibi yace to Allah in ba uwa da uba ba ai Allah ma ba zai iya halitta ba sai wannan tuntuni a baya yaso in zaka yi wannan tunani ka tabbatar shi wannan Allah ne ya riga ya yi wannan komai khalaqakum min turab Allah ya halce mu ne daga kasa kasa kuma ya ku bayi Allah akwai shi nau'uka akwai kala akwai kala na kasa daban-daban akwai kasa mai tauri akwai kasa mai dan lakalaka akwai kasa mai dan duwatsu to haka kuma dan adam muka zo ka samu wani mai dan sauki hali wani mai taurin kai wani mai kasar-kasar wani mai sanyin jiki haka ne kamar yadda kasa suka zama bambanta haka ma ta fuskan launi ta fuskan kala akwai kasa baki ne wani kasa ja ne wani kasa fari ne to haka mutane kuma muka zo in ka duba wannan makarantar nan masallaci sai kaga wani yana da haske-haske wani kuma bakin kirim ne kuma bakin ma grade-grade ne to haka Allah subhanahu wataala ya halce mutane huwal ladhi khalaqakum min turabin sai ce thumma min nutfatin sa'anna Allah subhanahu wataala ya halce mutum daga digo na mani Allah ya halce mu min ma'in mahin na wani ruwa da yake walakantacce na ruwa da yake kaskantacce saboda ni da kai mu gane farkon mu in ka gane inda ka fito zai taimake ka wurin saita rayuwanka zai taimake ka wurin kai ladabi zai taimake ka wurin ka gane ko kai wane ne da Allah ya gama wannan marhala sai ce thumma min alaqatin sa'anna Allah ya sake halittar mu daga gudan jini wato an soma ne daga laka ko daga kasa sai Allah ya ce bayan ya gama wannan nan kamar yadda ya gaya mana minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra daga cikin kasa Allah ya halce ku bayan an gama wannan shine halittar kakanmu annabi adama sa'annan min nutfatin sa'annan daga nutfa mani thumma min alaqatin sa'annan gudan jini sai ce thumma yukhrijukum tifla bayan wani lokaci sai Allah ya zo fitar da ku daga gangan jikin uwayenku kuna nan jinjiri kuna nan kanana kuna nan yara ina fata mun gane sai Allah ya sa a haife mu muna nan kanana sai ce thumma litablughu ashuddakum
sa'annan bayan wani lokaci mutum ya girma mutum ya balaga ya kai kololuwarsa na karfi wasu malumma suka ce tun daga shekara 30 ne zuwa 40 wasu suka ce tun daga shekara 40 ne zuwa 45 dan mutum ya kai shekara 40 balaga ashuddahu kenan wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni al-aya to idan mutum ya kai shekara 40 ana sa rai ya kai kololuwa wurin kaifin hankalinsa da fahimtarsa da kuma karfin gangan jikinsa ya kai shekara 40 to sai Allah ce summa litablughu ashuddakum kun soma rayuwa tun wanga marhala an ka tsallake aka je marhala ta biyu an ka je marhala ta uku yanzu an zo an kai mutum ya kai ashudda ya kai lokacin karfinsa da lokacin da yake rayuwa yana kokololuwar rayuwarsa sai Allah ce summa litakunu shuyukha sa'anna awaye gari ku zo ku girma kun zama sufofi kun zama dattawa ka girma summa litakunu shuyukha sai Allah ce wa minkum may yatawaffa min qabl daga cikin ku akwai wanda ke mutuwa kamin su kai wannan marhalan nan akwai wani sai girme zama samari yayi karfi ya kai shekara 40 nan amma ba zai kai shekarun sufa ba sai ya mutu ko ba haka bane wani kuma za a same shi ba zai kai shekarun kurciya ko shekarun samarcin ba yana nan jinjirinsa sai ya mutu ko a haife shi sati daya kwana bakwai sai a ce ai yaro ya koma to ganin dama Allah ne Allah shike zabar wa bawansa abinda Allah a cikin hikimarsa ya sai ya dace wannan bawan nan wani kai ko haifansa ma ba za a yi ba wata biyu wata uku sai a ce bawan Allah ta yi bari ta rasa yaron nan Allah ne wani a haife shi sati daya sati biyu ya koma Allah ne wani ya kai shekara 5 wani ya kai shekara 10 sannan Allah ya anshiransa Allah ne wani ya girme kai 30 40 sannan Allah ya anshiransa wani sai ya sufa ya girma ya kai shekara kusan 100 ya zamo kaya yana gida kuna mamaki yaushe soho zai mutu har yanzu yana nan matasa ana mutuwa shi yana nan ganin dama Allah ne summa litakunu shuyukha wa minkum may yatawaffa min qabl daga cikin ku akwai wanda mutuwa ke zo ya riske shi kamin ya kai wannan marhalolin da Allah ya ambata a baya sai ya ce wali tablughu ajalan musamma Allah kuma yayi wannan ne saboda ku kai wani yanayi wani wa'adi musamman da Allah subhanahu wataala ya aje muku wala annakum ta'qilun Allah yayi haka ne don ku hankalta ku gane cewa Allah Allah ne a cikin wannan aya mun ga Allah ya mana magana game da wayansu mutane ko farko Allah ya mana magana game da marahil marhala na halittar mutum marhalan kasa marhalan mani marhalan jini marhalan yaro sa'annan mai shi ya girma sa'annan mutum ya zai sufa abu na biyu da zamu lura a cikin wannan aya shine Allah subhanahu wataala ya kaddara ajalan nas ajalin kowa to akwai asbab wayansu sabubba akwai asbab ash-shari'iyya da akwai asbab al-madiyya ko al-ma'nawiyya da idan mutum yayi su ana sa rai zai ji ma duniya na ba ta mun gane akwai su asbab wasu sabubba wasu abubuwan da idan mutum yayi ana sa rai wani zai ji ma duniya saboda wannan dai kaddara ne ina hannun Allah ko Allah ya kaddara adadin shekarun da ya ba kowa wani ba zai girma ba wani ba zai sufa ba bal ma in ka aje kakanninmu da iyayenmu da kenan tare da mu ko ba yaushe Allah ya kara wa rayuwarsu albarka in ka tambaye su ka ce baba da kuka tashi matasa ɗan uwayenka warinka wanda kuka yi kurciya da su ko mutum nawa ne babu mamaki baba ya ce maka sun kai matasa 50 ko ya ce 20 ko 30 da wani abu sai ka sake tambayansa baba yanzu hakan ga ku nawa kuka saura sai ka ji baba ya shuru sai ce sauran mu biyu kawai da ni da alhaji wani da ni da malam wani yanzu haka ina gari kaza mu biyu kawai muka saura cikin wayannan da muka tashi da su gani dama Allah ne an tashi ana rayuwa tare mota na tafiya wani ya kai bus stop shi sai sauka wani ya kai inda Allah ya kaddara bus stop shi kenan sai sauka har yanzu motar na tafiya kamar yadda muke rayuwa tare bara akwai wanda muka yi tafsiri da su yau mun warware ba sunan sun kai bus stop sun sauka shekaran jiya ake ban labari ɗaya daga cikin babanni na wayanda ke lazimta wanka tafsiri shekaran jiya Allah ya mai rasuwa na zo jiya shekaran jiya ban gan shi ba na tambaya na wani aka ce ai Allah ya mai rasuwa han binne shi ya zo nan yake zama shekaran jiya mun kare karatu wallahi sai da ya zo muka gaisa ya kama hanya ya wuce
ashe gaisuwar karshen kenan yace ka ga min da malamin ka kira shi nace Allah yadda zai haka ashe khalas sallaman kenan sai sa in ana rayuwa in ana tafiya akwai inda in an kai wani sai ya sauka cikin mota sai a kara sa tafiya to mutum kai iya kokari kamin akai bus stop ɗinka kamin akai inda zaka sauka nan ka gyara aikinka ina fata muna ganewa in ka gyara aikinka sannan ka kai masaukinka sannan ka kai bus stop ɗinka kaga baka da masala wurin sauka amma idan baka gyara aiki ba in an kai masaukinka wallahi ka shirya ko baka shirya ba zaka sauka to akwai wasu hanyoyi da idan mutum ya bi su ana sa rai Allah zai jaye kwanukan sa ya sa wa rayuwarsa albarka daga cikin su hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanga sababi ne dake shari'a shari'a ta nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam yace man ahabba ay yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu duk wanda yake nema Allah subhanahu wa ta'ala ay yubsata lahu fi rizqihi Allah ya yalwata masa arzikinsa akwai wanda bai so Allah ya yalwata masa arzikinsa akwai wanda baya nema Allah ya masa budi ya zama mai arziki ya zama mai dukiya ya zama mai masai akwai wanda baya so to wanda ke nema Allah ya yalwata masa arzikinsa na farko kenan na biyu wa yunsa lahu fi atharihi Allah kuma ya jaye kwanukansa rayuwarsa su yi albarka to annabi sallallahu alaihi wasallam yace yayi abu guda yace fal yasil rahimahu me shi sadar da zumuncinsa sadar da zumunci ya ku jama'a yana kara wa rayuwa albarka yana kara wa dukiya albarka sadar zumunci in kana sadar zumunci Allah na kara wa rayuwanka albarka babu mamaki ba za ka wani girma ka kai shekaru mai yawa ba a'a amma kadan da za ka yi ne sai ka ga shekaru ne masu albarka ka koma baya ka duba wayansu bayan Allah da adadin shekarunsu bai taka kara ya karya ba misali su Imam an-Nawawi Imam an-Nawawi shekara sa nawa 40 da wani bai kai ko ina ba amma in ka ji irin tarin ilimin da bawo Allah ne tara irin kokari da albarkan da Allah subhanahu wataala ya sa wa rayuwa wayannan bayan Allah nan sai sa duk wanda ke nema Allah ya jaye masa kwamukansa Allah ya kara sa wa rayuwarsa albarka na farko cikin asbabu shar'iyya hanya da shari'a ta karantar da mu shine sadar zumunci ana nan yau da kullum yau da gobe ka kira soho ka kira sohuwa ka kira dan uwanka ka kira aboki ka kira makwabta ka kira mutane ka tambaya lafiyarsu amma yau saboda tsabar rowa wallahi mun daina sadar zumunci wani yana ganin eje wurin soho na kallo ko da yayi ka ba kalle da ina kallo ko kari ko leda ka zo da shi to in ba kari ka leda ka zo ba sai ka ji an ranka cewa kai da na je wurin soho gaskiya bai ji dadi ba gobe sai ka ga kaki zuwa in zaka iya wayoyin ga sun zo sun bari sada zumunci yayi sauki akwai wani lokaci ba sai dole ka tashi ka je ba kai kaddara ko ka aje wa kanka sari kowane ranar juma'a bayan an gama sallar juma'a ka sai kira litansi di wallahi zaka kai mashab ko kuwa sa adadin mintunan da zai baka kai listin kakanni da iyaye da makwabta da kanni da rafanni da babanni da kakanni da gwagwanni dukkanin su baki da kai list da ai sallar juma'an kai sai ka kira salamu alaikum alhaji wani da fata ai sallar juma'a lafiya to Allah ya karba na kira ni duba lafiyan ku Allah ya kara wa rayuwa albarka to salamu alaikum ko minti daya ba kai ba salamu alaikum ka kashe waya ka kira nabi assalamu alaikum ya kuke ya yara na kira ku ni duba lafiyan ku Allah ya rayuwa albarka assalamu alaikum ka kashe ka kira mutum na uku kana kira kana sada zumunci tsakanin yau da kullun ka samu lokaci ka zagaya ka bibiya ka je ka duba lafiyarsu to yin wannan yana kara wa mutum mai albarka a cikin rayuwarsa kuma na sau to wannan yana daga cikin asbab ash-shar'iyya sabubba na shari'a da ke kawo wa mutum mai albarkar rayuwa na fata muna ganewa akwai sababi da yake maddiya ma'anawiya hanya da mutum zai bi bayan taimako Allah da mashi'a da ganin dama Allah me shi ya samu rayuwa mai kyau ya jima duniya shine mutum ya kula da lafiyarsa kula da abin da kake ci kula da abin da kake sha kula da hutunka kula da kai kawowanka sai ka sami mutum yana aiki ya gaji abokina babana ka huta gangan jiki kana bukatar hutu kaga in ka ba kanka pressure yafi karfin yanda ya kamata ka ba kanka kana cutar da kanka ne maimakon ana sa rai in ba dai wani abu bala'i ya sauko ba ya kase wa mutum rayuwarsa ba ana sa rai ka girma ko ana sa rai ka jima duniya ana sa rai ka samu 60 70 80 ko sama da haka
amma idan kana yawan dorawa kanka nauyi kana dorawa kanka abin da yafi karfin ka maimakon gangar jikin ka ya ja ka ya kai ka zuwa shekara 60 nan sai kai kasa da haka ina ba da muna ganewa abin da mutum ke ci mutum baya kulawa komai ya sa baki komai ya ci bai kulawa da lokacin cin abincin sa in likitoci suka zo suna mana nasiha sakanin bayan lokaci zuwa lokaci wata uku uku ne wata hudu hudu ne wata shida shida ne ko bayan shekara ne ma ka dinga zuwa ana check up ana duban lafiyanka ana duban ko komai na tafiya daidai sai dan zango bakin mutum sai ce wallahi muna nan zaman lafiya mu babu da problem da ka ta hospital da an auna ka sai kaga an takalo maka wani ciwo a ciwon nan ne ba takalo ma bane wai da yaje ya check up da yaje a duba lafiyar shi sai a je a kirkiro mai wani ciwo ba kirkiro ma ba ciwon nan ne to in ka je in an kai bincike in aka gano cewa ai kana da matsala kaza tare da ka sai ka nemi me magani in Allah ya rufe ka da samun lafiya sai Allah ya taimake ka ka samu lafiya tun lokacin abin bai zo ya zama critical ba a kasa ceton ka a kasa taimakon ka a kasa abin nan kiyaye maka rayuwa ina fata muna ganewa mutum ya kula da abincinsa me ka ci mutum kawai nashi ne ya cika tumbi ya koshi ba koshi kawai ake so ayi ba abin da zaka ci ya zama cewa abinci ne balanced diet abinci ne ke kara maka abinci da zai kara ma lafiya ba abinci ne ba ya kara ma lafiya ba wani kawai sai ya ce kai a dai ci abin da ga nama nan ga kaza nan likitoci na hana shi cin nama ya ce wallahi ni kakanni na abin nan kakanni na fawa ne aikin nama suka yi haka aka rene mu da shi za ba mu ya mu bari ka mutu da sauri ka mutu da sauri wa minkum may tawaffa min qabl in ba kai hankali ba in ba ka kula da kanka ba sai ka mutu daga cikin abubuwan da ke kashe mutum harshen mu bakin mutum yana kashe mutum tun lokacin mutuwar sa bai kai ba wa kam min fil maqabir qatili lisanihi ka je makabarta ka je ka duba mutane nawa harshen su ya kashe su wa'annan mutanen nan laqad tahabu liqa'uhu shuja'an lokacin da yake da rai gwaraza samari masu karfi suna tsoron ba su huskance shi in za a barazana ana tsoro amma harshen sa ya kashe shi na san kuna da labari wani mutum ne da yake yawo a cikin daji mallam ya saba ba mu wannan labari mutum ne da ke yawo a cikin daji sai ya ga kan mutum na kasa kan mutum ne ya ga kasa sai ya ce ikon Allah cikin dokan daji ga kan mutum kasa ya an kai kan ya zo nan ya an kai nan da nan sai kan yayi magana kan ya ce baki na ya kawo ni nan mutum ya ce lalle ashe wannan babban magana ne kuma a garinsa a kauyensa bai da daraja a kauyensa babu wanda ke kula shi bai da masai sai ya ce bari ya koma kauye ya je ba su labari abinda ya gani mai yuwa ne zai samu ni daraja zai samu post in mutanen kauyen suka yi magana sai ce ai wane kaza shi ya je binciko ga kai da ke maganar nan ka gani son masai son girma sai dawo kauye fa sai fadan sarki sarki assalamu alaikum kai ko gaisuwan kirki ba yi ba lafiya yace sarki kunnin ka nawa aka ce biyu kara guda ka sha labari yace an kara yace ai cikin daji kaza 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 na zo wucewa ne daga kai na magana aka ce kai na jin wiwi da kake shan nan kaman jiya ka sha wanda yafi karfin ka ko yace wallahi zakki abin da na gani kenan aka ce to za a je a gani amma dan an kai wurin nan in labarin da ka bayar ba haka bane me za mai ce sarki a fitta kaina da kan shi ya zarzar da hukuncin da za a mai sarki da jama'a aka tashi tafiyar yiri ne da rabi akai tafiya akai tafiya akai tafiya can malam ga su sun kai dajin kuwa ga sun kai ga kan kuwa gaskiya kan na wuri aka ce to shikenan ai ba ne ganin kai ya kawo mu ba ko mun zo ne mu ji kai yayi magana sai bawo Allah ya ce kai me ya kawo ka nan shuru ba magana kai me ya kawo ka nan shuru ce kai don Allah ka kai min haka mana ba haka mun kai da kai ba don Allah kai me ya kawo ka nan shuru ba magana sai ce a ba mamaki lokacin nan da ya zo na ta haka ya biyo sai sa bari ya sake recreate wannan scene ne sake biyowa can ba mu mamaki iya biyo ta can kai zai magana sai sake biyowa can har da wani sungulawa ya zo dab da kai ya ce don Allah kaga kunya tani mana kashe ni nace ai fa don Allah kai hakuri kai ne kai magana ko tari ne kaga dama kai don Allah
shuru sarki yace wani ka bata mun lokaci kai afid da kanshi ana fit da kanshi sai kai yayi magana kai yace ai na gaya ma baki na ya kawo ni nan to da ya kamata ka zama mai hankali kai ma kake yadda baki ke kawo ka nan mana kaga baki shi yayi ya kashe shi da yawa daga cikin mutane baki su ke kashe su Allah ya yi masa arziki sai kaga ya bude bakin sa ya zo yana alfahari akwai wasu mutane ba a gaya musu alkhairi akwai ba a gaya mai alkhairi in ka gaya mai ya kashe ka ya bata alkhairi na mugu ne akwai su to da yawa bakin su ke kashe su lokacin da muke primary school muke tashiwa akwai wani book da muke karantawa wani reading book haka cikin book na akwai wani story wani labari da aka kawo ciki in kun tuna wai Ali do his good akwai wani tuna da story ko ku dai ba ku tunawa ba ku san shi ba sai dai an dawo da shi yanzu kun san shi ba ka sani ne ba na yau bane ai Ali ne kaga wanda suka kosa sun sani kowa na da labarin Ali do his good ko wai akuya ne ke magana shi ma dai da irin labarin shi wannan bai kai wai akuya ne ke magana da akuyar ma yake da yawo yan kasuwanni kadan kadan yana ne na samu yan kwansi shi kadan wani rana sai ya samu shawara yace kai maimakon ina yawo kasuwa kasuwa ina samu yan kwansi nan bari je gidan sarki da kanshi in je concert ina da akuyar gidan sarki akuya yayi waka babu mamaki akuya yayi karatu ko a karantar da akuya wani baiti wani ishiriniya wani alburda a karantar da akuya akuya ya dinga karantawa ya samu kudi sai je gidan sarki jama'a kwadai bala'i ne an mutum ya mai da kanshi makwadaici wallahi ya shiga problem aka kama hanya sai gidan sarki yace sarki yace na kunnin ka nawa biyu ka rabu da ka sha labari za ka ra a ina da akuya mai magana wai na da akuya mai magana a kashi ko bunsuru ne ka san irin mai dan abin ne sai dan ka zo da bunsuru ga bunsuru mu ban sha'awa ta ga ce to yanzu abin da za a yi ba a gira ranar kasuwa da shi da bunsurun gaba da a tara mai jama'a a bunsurun yayi magana in bunsurun yayi magana akuya yayi magana shikenan an kawo babban saniya za a bashi bal ma ba mamaki ma a yi mai aure an ka zo ranar kasuwa ya wayawaye ce to akuya nan da nan sai ga fidda mai gidanka kunya kenan ko sai akuya ya ja baki yayi shiru yayi dabara ya ba akuyar roro ya ba akuyar kaza ya ba akuyar kaza wallahi akuyar yake magana bayan ya bata lokaci sarki ce to wannan amike shi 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 ba yanka kansa an kai ba bulala an kai mai da an ka mike shi aka danna mai bayan ya sha bulalan jikin ya soma laushi ya soma lagalaga sai akuyar yi tsalle da akuyar yi tsalle sai ce kai kaku da ke bai gidana kaku buga masa na ayi hankuri a bashi sai ce kai wannan akuyar ma ba ka gyara bin ba jama'a ka ce ah ashe akuyar na magana sai an ka doke shi an ka aza shi ana yawo da shi masha Allah akuyar sa ya magana amma bayan me bayan ya sha bulala karshe dai an ka bashi sharun da za a bashi an ka bashi san yana hanya za a je gida gashi da saniyan sai waya sai ce ma akuyar to kai haka muka yi da kai nan da nan shikenan sai ka kunya ta ne haka kamar in sha bulala sai akuyar ya ce ma ai haka ake samun babban sharun ba a samun shanu banza sai jikinka ya gaya ma sai sa akwai wasu asbab da ke kawo yankewan a shortin mamutun rayuwar shi ina ba da muna ganewa sai sa a cikin wanga aya Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana marhaloli level level da mutane ke bincike wani ya mutu yana yawo wani ya girma ya balaga wani ya kai zuwa ga sufa wani baya kaiwa zuwa wannan duka to Allah ya muna wannan ne la'allakum ta'qiluna don ku hankalta ku yi tunani dangane da rayuwanku na duniya sai mai Allah ce da mu wallahi yuhyi wa yumitu fa idha qada amran fa inna ma yaqulu lan fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun har yanzu Allah ce huwa alladhi yuhyi wa yumit Allah shine mai rayarwa shine mai kashewa Allah ke rayarwa Allah ke kashewa duk wanda kaga ya rayu Allah ya rayar da shi likita ya yi nashi kokari ya yi kokari amma wanda ke rayarwa shine wa shine Allah wa yumitu Allah kuma shi ke kashewa wani zai iya doki bindiga Allah ka sare muka kiyaye mu
ya harbe wani kaga cewa ya kashe shi a sababi ne amma Allah shike kashewa na fata muna ganewa to fa idha qada amran in Allah ya tashi zartar da wani lamari fa innama yaqulu lahu kun fayakun in ya tashi zartar da lamari sai Allah ya cewa wannan lamarin nan kun kasance fayakunu sai wannan abin ne ya kasance kalimar kun fayakunu so nawa yazo a Qur'ani alal mum so nawa yazo a Qur'ani kalimar kun fayakunu ustazai na'am kalimar kun fayakunu kowa na so shi kowa musulmi sai ya ce maka wallahi Allah ina so a yi min shi kun fayakunu ko to so nawa yazo a Qur'ani ya zo so wurare takwas a Qur'ani kun fayakunu ya zo wurare takwas a Qur'ani ina da ina shuru zan ba ku sata ansa sata ansa kenan sai ku kawo ayoyi akwai ɗaya a suratul baqara akwai biyu a suratul al-imran akwai ɗaya a an'am akwai ɗaya a nahl akwai ɗaya a maryam akwai ɗaya a yasin akwai ɗaya kuma ghafir nawa kenan nawa takwas ɗaya a baqara biyu al-imran daya an'am daya nahli daya maryam daya yasin daya ghafir da muke karantawa wa zai bani na baqara badiu samawati wal ardi iza qada amran fa innama yakunu lahu kun aya nan malawa kenan na farko kenan in zaka kama shi da sauri ya taimake ka baqara harfin da wani harafi ya soma da shi baqara wani harafi ya soma da shi ba'u ayan nan kuma menene badi'us samawati ma me soma da shi ba'u kaga wannan kun kama shi kenan ko to mu je na al-imran na farko wanne mala ka kasan ne akwai su kawo su a kasan su na al-imran ko fa yakun naki al-imran zan ba ku sata ansa kuma kissan na maryama to kissa na maryama aha walam yamsasni bashar qala kadhalika allah yaf'alu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakunu nabi ke surat al imran akwai na uku kuma surat al imran alar mumi na uku zan ba ku sata ansa na uku Allah ya kwatanta annabawa guda biyu ne a cikin wannan ayan nan. To. To. Inna mathala Isa 'inda Allah kama mathali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Guda nawa muka samu kenan? Uku, sauran guda biyar. Ku kawo shi. Na hudu muka ce yana cikin wannan sura. Ana amko ta kawo shi na hudu na cikin nan yana cikin nahl ku kawo shi nan biyar na suratu maryam aha bani samawati wannan can kenan na baqara kenan khalaqa samawati wal arda aha نعم عام كنا ولا نوت سورة كنا ولا مريم كنا ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا يكون له كن فيكون نسورة مريم كنا كن كابو راهود سورة مفرو واني اسماتي كاونا ياسين يهودا إنما أمره يهوى إنما أمره إذا أراد أن يقول له kun fa yakun wannan da kowa sai ya samu zango ba kuke zuwa kuke kada ta yasi 41 ba eh ba kuke saukan yasi 41 ba to Allah ramu bai sa ba ku san shi ba wani ya dabara ya kawo na suratul ghafir da muka karanta ga ala kulli halin kun fa yakun ya zo a wuri takwas a Qur'ani
na ba da muna ganewa mu iya kokari mu bincike su mu kare gane su to haka umurri Allah subhanahu wataala yake in ya tashi zartar da umurri Allah ya tashi zartar da wani lamari babu abinda Allah yake yi face ce da wannan abin nan kun fayakun kasance sai wannan abu ya kasance tarfata aynin ne kibta wa ido ne abin ya kasance ba wai sai ai wani wahala ba halittar sama da kasa da duk abin da ke cikin Allah ya halce su ne da kaf da nun kun sai abin ya kasance kasance sai abin ya kasance sai mai Allah ce da mu alam tara illa alladhina yujadiluna fi ayatillahi anna yusrafun الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون الله يقول ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أن يصرفون شن بزاكو كالي زواغا وإنك جايا دنگني دا آية الله با تكا كاسوكي كيكا هواني تكا كاسوكي تصرف في سؤال يوان دنياني wanda ke jayayya da ayan Allah akwai wanda yake makiyan annabawa ne da makiyan manzannai idan annabi da manzo suka kawo ayoyi suna gaddama da su ne su yi fada da su yau akwai su wanda ke fada da malamai ke sa dama in malamin ka gana fada da kai ana zagin ka don ka karanta alqur'ani don ka karanta hadisi ka fadakar da mutane kada ka bar ranka ya bata a wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina Allah yace kowani ba annabi sai da Allah ya hada shi da makiye daga cikin mujrimai eh akwai su mugaye mutane ne suke fada da da'awa suke fada da wa'azi suna fada da ayoyin Qur'ani yasa Allah yace alam tara ilal ladina yujadiluna fi ayati Allah wayanda ke jayayya suke fada da ayar Allah anna yusrafuna alladina kadzabu bil kitab sune wayanda suka karyata littafin Allah suka karyata alqur'ani suka karyata littafin da suka zo jiya suka karyata ayoyin Allah وبما ارسلنا به رسلنا suka karyata sakonnin nan da Allah ya aika da manzanninsa akaranta su ce karya ne akaranta su ce su ba su gani ba akaranta su ce su me yasa ake wannan magana Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna da sannu za su zo su gani da sannu za su gani kurin su da sannu za su gani cewa wawaye ne da sannu za su gani cewa ayan Allah ba a karyata shi akai labari sai me Allah ya ce إذن الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أينما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين وإن كي كرية آيو الله سوى كرية لتفنن الله سبحانه وتعالى يأيكونا من زننسا التي إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون كياما زا الدوري سوني دويان سو الدوري حنا يوس أدوكي سركا تشين الدوري سو أجاسو في الحميم زو أجزاف موتا زا أجيفا سوني أجكم موتا ثم في النار يسجرون دوك متومين دي صابا الله يكنغري يكرية آيو الله سبحانه وتعالى إذن بيتوبة بيا جاربا زي زو كياما أدوري الدوري شي kaddarayen da ake daure bayi da a daure wuya a doki a hada da kafafu gaba dai a kulle mishi sai kaga yana zaune ko musibe yayi ko to haka za daure waɗansu mujrimai ayi wulgi da su cikin wuta ga daurewar ga walakancin ga zafin wutan nan ga kaskancin nan da kuma da mishi yake cikin nan duka sanadiyya an saba makarantar wa Allah subhanahu wataala sallallahu alaihi wasallam summa qila lahum sa'anna a gaya musu su waɗannan mutanen banzan nan aina ma kuntum tushrikuna min dunillah ina wa'annan da kuke tarayya da su kuma bayan Allah ina allolin ku abin bautan ku wanda kuke rike a matsayin alloli a matsayin ubangiji kuma bayan Allah subhanahu wataala ina suke kuna duniya kuna kara ai wane kaza ya cece mu ai wane kaza ya muna magani ai wane kaza in mun shiga cikin masala a bar mai lamari ya zo ya fidda mu ciki Allah zai tambaye wayannan mutane a tambaye su ina wayannan abokan da kuka kulla kuka yi tarayya da Allah da su ina su kana duniya kaka yadda ai wasa da kai
kaka yadda a gaya ma yi abin da ka ga dama kiyama akwai inda za a saka wallahi kaka yadda a ce ma wani zai zo kiyama ya sa babban agwada babban riga mai ajihu 70,000 ya kwashi mutane 70,000 ya sa cikin kowanne ajihu kai baka ko kana ce kai ma ka samu wannan rigan nan akwai shi in akwai wannan rigan kai ma baka sa himma ce kai ma ka sa rigan nan kai ma ka smuggle da mutane 70,000 amma kai kana so a smuggle da kai in ba a je smuggle ka san wasu iyayen mu za a je aikin hajji ana kai goro ko to in za kai goro nan kaga goro dai ba mugun abu bane ko to in za kai goro nan sai kaga an sa wani cikin bagin ga wani cikin bagin ga wani cikin bagin ga ko ba hada duka wuri guda saboda in an kama bagu gudan nan kayan duka ya take nan sai rarra bagu wannan an guda ya shiga cikin kaga yayi safe to sai kai yanzu kana son ka shiga cikin ajihu guda 70,000 babu wa maki ajihu hagu kawai za a yadda in ma haka ne amma haka ne a jihuhiyar nan kare za su yi su smuggle a shiga da su sai kai kana nan baka samu ka shiga ba ka ja ma kanka problem kaka yadda yi wasa da hankali ka abokina babana kaka yadda yi wasa da kai a ce ma an smuggle da kai wallahi annabawan Allah kiyama suna kara suna kowa sallim sallim kowa ya san hadisi da ke magana game da maqam al-mahmud da annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari yace halittu gaba da za ta taru kowa ya je wuri annabi adam a cewa annabi adam je ka ba Allah hakuri ai tashin kiyama ai hisabi ai wuta su je wutan aljanna su je aljanna annabi adam yace yau ga yau ai Allah ya hana ni cin daya ice naki nayi ai yau ban isa zo sai gaba Allah ba Allah ya hushi da Allah bai taba yi ba annabi adam kenan fa da Allah ya halce shi da hannunsa ya busa masa rai wai yana tsoro ya sai gaba Allah ranan nan ya neme ceto yace ku je wuri annabi Nuhu annabi Nuhu yace ni ne nayi addu'a duniya ya halaka ha ban san je ba a je wuri annabi Ibrahim annabi Ibrahim yace a ni ne na fafasa tura ya ga tambaya wane ne yace ba ni bane wallahi ban san je ba a je wuri annabi Musa yace ku shafa min lafi ai gon masu ni kashe mutun nayi wai shi kashe mutun ya kuma haka ne ko ya dake wani ya kongore shi ne bai shi mutu a je wuri annabi Isa yace a ai gon masa wurin ni da aka yi ma bauta da ni dan mana ku bar ni lafiya a ce to ku je wuri oga da kanshi ya je wuri mai gida a zo wurin baban mu kenan annabi Muhammad shi zai saya a ce to wannan rana in ba shi ba wallahi babu wanda zai magana wannan ranan nan sai sa za a tambayi wayannan mutanen nan da ke cikin wutan nan aina ma kuntum tushrikuna bi dunillah na wayannan da kuke tarayya da su ko ma bayan Allah qalu dammu anna sai su ba da hasa su ce Allah sun bace mu da mu waye ba mu gansu cikin wuta ba mun duba left to right kowa na jin da kansa mana kuma ta ayoyin baya inna kullu fiha ko dukkanin mu ke cikin ko dukkanin su ne ko Allah ka sa ba mu bane inna kullu fiha haka za su ce dukkan su ke cikin wannan wutan nan ballam nakun nadu min qabl shay'a bayan sun ce dallu anna bayan sun ce kai Allah mutane sun bace mu da ba mu gansu ko sai su sake bakin su kuma to Allah wallahi duniyar ma ba mu kira kowa ba mu ma kowa bauta ma ba Allah ba mu saba ma ba ƙarya za su yi kenan sai sa wasu wurare Allah ya gaya mana bal kadhabu ala anfusihim ƙarya suke wa kawunan su gaba daya sai Allah ya ce kadhalika yudullullahu alkafirina haka Allah subhanahu wataala yake batar da wayanda suke kafirai ne sai mai Allah ya ce zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairil haqq wa bima kuntum tamrahuna ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذين نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون to wannan ga mutane da Allah subhanahu wataala yake ba mu labari yanda yanayin zai kasance a cikin wuta Allah ce za a gaya musu zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi wannan jan kunni da azaban da ake muku sanadiyan alfahari da jin dadi da moruwa da kuka yi na rayuwar duniya morewa rayuwar duniya ba haramun ba ne amma idan an more an ji dadi cikin sabon Allah sai kai kai mutum zuwa ga wannan yanayin nan na fata mun gane to sai Allah ya ce wannan sanadiyan irin alfahari da moriya da jin dadi da kuka yi a rayuwar duniya bi ghairil haqq ba tare da wani hakki ba wa bima kuntum tamrahuna
da kuma abubuwan nan da yake kuna nan kuna ta shafoliya tatamatta'un kuna cikin jin dadi to sanadiyya wannan kuka samu kanku a cikin wannan azaba udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha Allah ce sai a ce da su su shiga kofofin jahannama khalidina fiha za su dawwama a cikin wannan wutan nan ne udkhulu abwaaba jahannam a shiga kofofin jahannama kamar da Allah ya ga mana laha sab'atu abwaabin likulli babin minhum juz'un maqsum suna jahannama na da kofofi har guda bakwai kowanne kofa kuma da nauyin azaban nan da Allah ya tanaji Allah ka sare mu udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha sallati fa bi'sa maswal mutakabbirina Allah ya ce tir da makoman masu girman kai mun dakatar da karatu mu anan saboda akwai babban mas'ala da zamu yi magana akai zuwa karatu mu na gaba inda Allah ya ce udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha ku shiga ko su shiga abin nan wutan jahannama yace khalidina fiha za a dawwama to mutane an dawwama cikin wuta ko ko ba za a dawwama ba an fito ko ba za a fito ba kaga wata mas'ala ne da ya kamata ce mu yi nazarin su insha Allah ta'ala zuwa gobe inda yake mai kuskure shin karatun mu Allah ya yafe mana inda ya dace da daidai Allah ya sanya mana shi a mizani gabanin mu da sa'aya mu yi wayan su baki da za su zo su ja hankulan mu dangane da wayan su abubuwan da suka shafe lafiyan mu da kuma ci gaban al'umman musulmi abin da shafi lafiyan mu da kuma al'umman musulmi gaba daya da irin gudunmuwa da ake kokari a baiwa addinin musulunci da kuma zangonnin mu ma khassa Allah subhanahu wataala muke roka ya sa albarka kuma wallahi qaddara Allah ma sha'a fa'al Allah ya kaddara maganganun da zasu zo su yi mana sai dace da wani bangaren karatun mu yau shine kulawa da lafiyan mu wallahi ba wai mun shirya bane ba wai mun tanadin sa bane kawai garin dama Allah ne Allah ya sanya wannan abu yazo yayi daidai da karatun mu Allah muke roka ya sa mun dace baki da sai mun ba su wasu ɗan mintuna su zo su ba mu wannan zancen da suka zo da shi insha Allah ta'ala Allah ya sa mu dace subhanakallahu wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh har yanzu sana